Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu ne yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan bukata kan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne kan hanyoyi shida wanda mutum zai bi ya kiyaye ciwon basir. Idan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Taka ne za mu faɗaɗa binciken mu domin kawo muku magunguna domin ingantacciyar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da hanyoyi shida domin kiyaye basir cikin sauƙi. Basir wanda ake kira da piles a turanci, lalura ce da ta ci gaba da lalura ce da ake ci gaba da shan gurguwar fahimta a tsakanin al'umma. A likitance ba wani abu bane ba basir ba face kumburin jijiyoyin jini a cikin ƙarshen babban hanji da kuma dubura. Waɗannan kumburarrun jijiyoyin jini su ne suke talewa har su yi buli cikin ƙarshen babban hanji ko kewayen dubura. Basir a cikin ƙarshen babban hanji shine basir cikin dubura, yayin da basir a kewayen dubura shine basir wajen dubura. Hakan nan basir mai tsiro, ci gaban basir cikin dubura ne wanda ke bayyana yayin da matsalar ta je matakin ƙarshe. Basir mai tsiro na faruwa ne sakamakon zazzagowa ko saukowar jijiyoyin jini da suka yi buli zuwa wajen dubura, musamman yayin yunkuri. Alamomin basir. Bayyanar alamomin basir ya danganta ne ga wani irin basir ne ya bayyana, basir cikin dubura ko kuma basir a wajen dubura. Alamomin basir cikin dubura su ne: na ɗaya, zubar jini ba tare da jin ciwo ba yayin tsugunno. Na uku, basir mai tsiro wanda ke fitowa wajen dubura har sai an tura yatsa domin mayar da shi, yana haifar da ciwo mai raɗaɗi sosai. Alamomin basir wajen dubura: na ɗaya, ciwo mai raɗaɗi. Na biyu, ƙaiƙayi. Na uku, kumburi a kewayen dubura. Na huɗu, zubar jini a yunkurin tsugunno. Sababbin da ke kawo basir na faruwa ne sakamakon takura jijiyoyin jini a dubura har su kumbura, sannan su yi buli saboda abubuwa kamar haka: na ɗaya, yawan yunkurin yayin tsugunno. Na biyu, yawaitar lokacin tsugunno. Na uku, fama da atini ko kuma taurin bayan gida tsawon lokaci. Na huɗu, kasancewa mai ƙiba. Na biyar, kasancewa mai juna biyu. Na shida, cin abinci mai ƙarancin dusa har ko ganyayyaki. Na bakwai, daga nauyi akai-akai da sauransu. Hanyoyin kiyaye basir cikin sauƙi. Hanya mafi kyau wajen kiyaye kai daga basir ita ce sanya bayan gida ya zamo mai taushi yadda zai fice ba tare da yunƙuri sosai ba. Waɗannan hanyoyin za su taimaka wajen kiyaye kai daga basir da matsalolinsa. Na ɗaya, cin abinci mai dusa sosai. Abinci mai dusa sun haɗa da 'ya'yan itatuwa, ganyayyaki da kuma hatsi. Na biyu, shan isasshen abin sha. Shan isasshen ruwa aƙalla lita 2 zuwa 3 kowace rana da sauran ababen sha masu ruwa-ruwa. Na uku, rage yunƙurin yayin tsugunno. Yunƙuri tare da riƙe numfashi yayin tsugunno na takura jijiyoyin jini a cikin dubura. Na huɗu, garzayawa da zarar jin bayan gida. Yin buris da bayan gida yayin da aka ji shi na janyo ciki ya ci gaba da tsotse ruwan bayan gida har ya yi tauri. Na biyar, atisaye. Atisaye ko motsa jiki na taimakawa rage taurin bayan gida. Hakanan atisaye na taimakawa wajen rage ƙiba, wanda hakan zai rage nauyin takura da jijiyoyin jini a cikin dubura. Na shida, kaucewa dogon zama. Dogon zama musamman yayin tsugunno na ƙara takura jijiyoyin jini a dubura. Basir larura ce da ke warkewa sumul bayan amfani da magunguna da sauran hanyoyin a likitance. Amma idan basir ya yi tsanani, yin tiyata ya zama tilas. Tuntuɓi likita zarar alamun basir sun bayyana maimakon shan magungunan gargajiya da ba su da inganci sosai. Jama'a a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.